Hafsiya yanzu kin yi dacen ɗan saurayi, ke da san kun zamo masoyan juna. Arzika one ton beat. Daminar bana ta yi arziki, wura ta yo tsaki, a tauna kara sai jaki. Asiya sai da ke kaɗan ya rage mashabiki, makin ku ya ja ciki, kura da kare an haɗu, ba zai gudu an daɗo, ashe ƙauna tana da daɗi tabbas. Asiya na san Hassan fa kai maki ce gas, auren da ya ce zai daɗa da kekin ce yas, da ma fitinin ya riga da ya zama ɗaya ras. Ƙauna, zuciya ya baki, ke makin bashi, kin ga bai da kamar ki kudurin shi ne auren ki zamo matar shi. Amsiya yau ne Hassan yana ƙaunar ki, amsiya gurin Hassan ya zamto naki, ya ganki a ɗaki yana kallon ki, yana begen ki, kin sace zuciyar Hassan lallai, shi ma ya baki lokaci sai dai ya yarda ya bada ran shi ban sarki, zai bada tagomashi na auren ki. Hafsiya gimbiya da kira ki sarauniya, mai kyawun zuciya, haske na idaniya, kuma kin iya kwalliya. Hafsiya gimbiya ta mata, ke ce kika ba su rata, ke ɗai ya sanya bawa gata, ai koyo na ga kin fi mata. Juma'a mai kyau da Laraba ta so, kai ina ma lokacin ne yanzu, za a sha shagali idan ku har mun zo, tunda Hafsiya ta kwamushe barzo, soyayyar dai ta kuce, ni na ce kun fice, kun wace an ce kuce, mai kyan ku ya haukace, ya gan ku ya firgice, dan haɗin Allah ba za a canzo ba, yanda duk yayi ko ba za a kwace ba, wa junan ku ba za ku juya baya ba, rabo yaran sai ba za a canzo ba. Hassan ne dan saurayi ne, kuma jarumi ne, halin shi daban da wani, kuma ku gane mai alkawari guda ne, haka tabbaci ne. Hafsiya kin yi dace da dangata, dan kowa cikin abokan shi rata, su kai rasu ne ke